Kai, ka bi mashin na hankali. Ka bi ta hankali, da kudi aka saita. Kai, zagaya. Kai, zagaya, ɗan lanzo. Zagaya. Kai. Mashin ɗinka ne ko mashin ina? Ka kiyaye ni wallahi. Ka kiyaye ni. Ha? Ka tsara shi kunya. An faɗa ma wajen ga wallahi. Je ka baka tare mai baci. In kana makawo sai ga kowanne ɗan iska yaro na sai ramma da wani. Kai. Me wace? Ya mai gidan na kwaki. Yana ciki. Can ciki ina. Can zai je dawo. Mashin ne. Kai, kai da ganin kamar gaskiya ne. Gida farawo ne. Yana ciki kuma ka ce zai je dawo. Yana ciki. Oga! Wani sagiya ne tana kira. Wani ne kawaci. Yana Wani sagiya ne tana kira ta bata gane. Kin gyara masa wilu. Ba sun za. Na gara misi yoga. Kai nake jira tun da suka zo. Kai da ba. Kai. Na kama hoci. Na ga yaron ka amma yana sai mai rashin kunya. Ko kuma wani satan mashin ne ala. Kai kawo mata gyara ki sa ki mata magana za ta gane wani yare. Ba ka jawo sani ala. Kina sa ta. Ba ka jawo sani. Ba yawa ta miki wasi kin kawo gyara. Kai. Kai da. Ina ganin ka haka shan